أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله. kamar yadda muke ba da abubuwa wanda muke cewa a hada domin a yi amfani da su domin samun sauki da kuma waraka idan Allah ya amince, wannan ita ce hanya mafi sauki ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sa suna nesa kuma ya zamanto masu ƙananan ƙarfi ne, domin ita lalura so da yawa wasu saboda halin da suke ciki na rashin babu sai ga mutum ya ƙi bincike ko kuma ya ƙi wato tambaya, sai ga ciwo ya ci har ya zo ya haifar masa da matsala babba. Ita matsala tun tana ƙarama ya kamata a rika amfani da magungunan da ya kamata har Allah subhanahu wata'ala ya sa an waraka. Mun ba da wannan taimakon zai kai wajen kashi 2 zuwa 3, kuma bayan Allah sun gwada sun ba mu sakamako insha Allahu yana yi. Matsala ce ta ciwon suga diabetes. Mun ba da shi lokacin muna Saudiya, muka dawo Niger muka ba da shi, muka zo Najeriya. Ina ga a Najeriya ne ba mu ba da shi ba sai wannan karan. Abubuwan da muka ce amfani da su abubuwa ne wato masu saukin samu, musamman a arewacin Najeriya. Zan iya cewa ko a kudancin ma in Allah da aka je wajen masu sai da kayayyaki za a same su. Wannan aba wato ita ake kira da aduwa kenan. Bare ta ake nan, yanzu an riga an bare ta, amma kafin a bare ta za a same ta da bawanta. To wannan ita ce addu'a. So wannan abar insha Allahu rabbi duk mutumin da ka san yana da matsala ta diabetes, da Allah ka gaya masa wannan abin da za mu faɗa ya zo ya amfani da shi. Wancan kar mun ce za a ɗauka ne a rika tsotso har a yarto, saboda wasu bakinsu zai ta ba daɗi ko kuma ya zamanto bacin an yi amfani da ita a kasa cin wani abu. Sai muka ce to za a samu roba ta ruwa kamar wannan, sai a ɗibi waɗannan ƙwayoyin wato addu'a kamar ƙwara 5 sai a zuba su a cikin wannan roba, sai a zuba ruwa sai a rufe. Misali an zuba su bayan sallar isha'i, an zuba addu'a an sa ruwan, sai da safe idan aka ci abinci sai a tsiyayi ƙaramin kofi sai a sha, da rana a tsiyayi ƙaramin kofi a sha, da daddare a ƙaramin kofi. Wannan da za a kasa shi 3 a takaici, insha Allah duk diabetes zai tafi in Allah ya yarda. Sannan idan aka jika din, bacin an jika ta kwana din za a girgiza to shine za a sha. Idan an gama shanye wannan to sai a zubar da kwallayen, sai kuma a ƙara ɗibar ƙwara 5 sai a zuba. Yanzu wannan gashi duk yawanta bata wuce 200 ba, 200 ko 300 duka yawanta. Duk mutumin da yake wannan in Allah da yadda diabetes ta kai insha Allah sai ta bar shi. Kuma sannan a rika sha ana zuwa ana gwadawa. So Allah shi warkar da mu, ya ba mu lafiya, ya kuma warkar da marasa lafiyar mu da suke gida da su wanda suke asibiti. Duk wanda ya san wani lakani wanda idan an ba al'umma za su yi amfani da shi su samu waraka, muna maraba da su, ku gaya mana, mu kuma za mu gaya ma al'umma, domin shi ilimi faɗi gare shi. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.